Okay, guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So, wannan shine darasinmu na biyu a ɓangaren for loop, inda a baya mun yi magana akan for loop, muka faɗi ya for loop yake aiki, ina yake aiki da for loop, muka kawo misalai da dama akan for loop. So, a wannan class ɗin namu kuma na yau za mu yi magana akan while loop. So, menene while loop? Sannan kuma ya ake aiki da shi? So, while loop repeats codes as long as condition is true. Ba kamar yadda muka yi amfani da for loop ba, wanda shi for loop idan ba ku manta ba mun ce shi yana aiki ne with a non condition. Ka san me zai faru, ka san cewar how many time za ka yi repeating abu. So shi yanda yake yana aiki ne as long as condition is true. Jimo aka ce kana yin aiki da while loop kuma zai cewa condition ɗinka ka yi reaching ɗin points ɗin da ya kamata a ce condition ɗinka ya yi, to immediately loop ɗinka zai tsaya ne. So shi ne one of the beauty of for loop. Sannan suka ƙara cewa a misali sai a cika ce keep working until you stop. Kamar yanzu ni ne kawai muna yin aiki tare da kai sai in baka umarni in ce maka kar ka tsaya a wannan aikin har sai ka gama. So anan mene ya amfani shi? Kaga na amfani da while loop ne. To kamar yadda while loop yake aiki kenan. Again in normal life haka za a iya ce maka, za a iya gaya maka cewar kar ka fara yin komai har sai na zo. Kaga me? Wannan condition ɗin da aka baka cewar kar ka fara ɗin nan, to kaga me while loop ne. Sabida me? Dole sai wannan mutumin ya zo. To me ya zo wannan nasa certain condition ɗin sai ya zama true. To wannan shine again while loop. Ka kuma yanzu misali in another example sai ka sai lemo. So wannan lemon da ka siya ka fara shansa, misali mu ɗauka coke. Ba ta yanda za a ce wannan lemon ka yadda shi idan har ba ka tabbatar da cewar ka shanye lemon nan ba. Ko ba haka bane ba? So wannan duk yana daga cikin examples irin na loop yanda ake amfani da while loop. Kawai dai abin da nake so you guys to understand is that shi loop ana amfani shi ne in such a way that idan condition ɗinka ya zama true, ma'ana ka yi reaching point ɗin da kake da buƙata. So wannan shine a taƙaitaccen bayani da zan yi. Sai kuma mu yi magana akan into practice ɗinsa. Kafin mu yi nisa akwai class guda ɗaya da nake so in yi magana a kansa a baya, abin da ya danganci for loop. A for loop zan nuna muku yadda za ku creating multiplication table using for loop. Misali sai in ce for I in range, wanda mun yi magana akan me range. Misali sai in ce 1 to 11, as you can see. Sai in ce print. Mun yi magana akan formatting string a class ɗinmu na baya. So guys waɗanda ba su fahimta me formatting string ba, you can go back and see the lecture. Sai in ce I times, sai in sake buɗe wannan x ne normal, sai in ce I equals to, in sake space haka as you can see, sai in ce I times I. So kamar yadda kuke gani wannan shine ina so in yi generating multiplication table. Wannan range ɗin idan ba ku manta ba a class ɗinmu na baya na ce yana ɗauke 1 ne a ciki. So ina so in mun creating ne daga 1 zuwa 10, shi yasa na saka 11 a kai. So let me run the code and see what will be the output. Nice! Kun gani? Ya ban 1 times 1 ya ce min 1, 2 times 2 ya ce min 4, 3 times 3 ya ce 9, 4 times 4 ya ce 16, up to 10 times 10 inda ya bani 100. To haka zalika idan kana so za ka yi amfani da 1 to 20 sai ka sa 1 to 21 shi ma as you can see zai yi maka. So wannan shine kwantan aikin da na so na yi bayani a kansa since last time da muka yi magana akan for loop kuma ban samu na yi ba, and it is very important for you guys to learn it more. Okay, then sai while loop. While loop misali sai mu ce count equals to 1, sai in ce while, wannan ita ce keyword ɗin, sai in ce count less than or equal to 5. Kun ga anan wurin me? True. Condition ina ya yi meeting true kenan. Saboda me yasa haka? Ai na ce while count less than or equal to 5. Ai count ƙasa take da 5 saboda me 1 is less than 5. Misali sai in ce print count. As you can see, gashi nan sai in yi running.
kun gani sai ya bani 1 1 1 1 1. So me yasa ya bani wannan 1 1 wannan shi muke ce da infinite loop. Infinite loop shine duk lokacin da baka yi specifying abin da kake so ba to shine zaka samu infinite loop. A nan wurin abin da zan yi shine idan ba a manta ba class mu na baya mun yi magana akan assignment operator inda muka yi magana akan augmented assignment operator. So zan yi augmented assignment operator ne sai in yi adding one to each other. What I mean by that idan misali na ce count equals to count sai in ce plus 1. So me wannan statement ɗin yake nufi count equals to count plus 1. Let me explain in more details. Idan wannan condition ɗinka na farko count ya zo zai ce to 1 times 1 sai ya ce 1. Kaga me 1 is less than 5 is true kenan. Sai ya ƙara zuwa na biyu 1 times 2 kaga me 1 day again is less than 2 kaga is true. Sai ya zo 1 times 3 kun gane zai ƙara tafiya ne kaga me 1 day is less than 3 1 is less than 4 1 is less than 5. To the more kana saka wannan count equals count plus 1 ɗin to shi ne za ta riƙa yin comparing. So bara ku gani yanzu idan na yi running course ina me zai bani output. So as you can see kun ga ya bani 1 2 3 4 5 saboda me condition ɗina is true ma'ana me 1 is less than 5. So wannan shine one of the beauty of while loop. Sannan ba wai iya numbers kaɗai ake yin amfani da shi ba. Idan ba ku manta a class ɗinmu na baya mun yi amfani da strings inda idan yanzu misali ina so in rubuta Python 5 times sai in yi amfani da while loop kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga ya bani Python har sau 5. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin beauty of Python programming a while loop. Then another example shine yanzu misali zan iya yin amfani da taking input from user in ce kamar x equals to int open bracket input open bracket enter number. So as you can see guys a nan wurin zan yi amfani da while loop sai in ce while x is greater than or equal to 0 a the colon sai in ce print open bracket x. So a nan wurin me zai faru? Wannan is a challenge. Idan na yi running code ɗina kamar haka kamar yadda kuke gani ta ce mun enter a number sai in saka misali 3 kun ga ya bani an infinite loop. Me yasa ya bani wannan infinite loop ɗin kamar yadda kuke gani ba komai bane illa me ban yi incrementing ba ma'ana ban yi terminating ɗinsa ba. Kaga sai in ce x equals to x plus 1 kamar yadda muka yi amfani da shi a baya. So a nan wurin idan na yi running ɗinsa shi ma me zai bani amsa? Bara mu gani. Bara in saka 5 muga. Kun gani wannan shi ake kira da infinite loop saboda me condition ɗina bai yi meeting bai zama true ba shi yasa gashi nan yana bani infinite loop kamar yadda kuke gani. So me yasa haka? An ce x is greater than 0. To a nan wurin abin da zan yi na terminating ɗinsa shine wannan zan cire ta daga minus daga plus sai in maida ta koma minus. So kamar yadda kuke gani gashi nan idan na yi running kun ga ina ce ya bani 5 kun ga ya bani 0 1 2 3 4 5. So wannan shine yanda ake yin amfani da while loop using taking input from user. Then another beauty da another example da zamu yi magana a kansa anan shine yanzu misali zan iya yin amfani da wannan while loop ɗin kamar yadda muka a baya domin ne generating multiplication table. Yaya zan yi wannan? Misali zan iya amfani da count equals to 1 again sai in ce while count less than or equals to 10 misali sai in ce print misali sai in yi amfani da formatted string sai in ce count kamar yadda muka yi a baya count sai in ce times sai in ce count sai in sake buɗe wannan kamar yadda kuke gani sai in ce count times count. So kamar yadda kuke gani gashi nan sai na yi running ɗinsa. So kun gani ya bani 1 times 1 times 1 times 1 times 1 times 1 saboda me yasa haka? Wannan ina yi ne saboda ku gane labarin infinite loop. Shi infinite loop whenever idan har baka yi termination ɗinsa ba so zai ci gaba ne. Yanzu a nan wurin instead of assignment yanzu zan yi amfani da augmented assignment operator sai in ce count plus
equals to 1 kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani wannan a baya mun yi magana akan augmented assignment operator, very nice. Kun ga yanzu ya bani 1 times 1 2 times 2, 1 times 1 shine 1, 2 times 2 ya bani 4, 3 times 3 ya bani 9. So in order you guys to understand it more better, bara ne wani abu a nan wurin sai in ce equals to kamar yadda kuke gani, ka ga me 1 times 1 wannan shine increment zai yi kamar yadda ne bayani a baya, idan ya zo zai ce 1 1 less than take, sai ya zo 2 1 is less than 2, 1 is less than 3, 1 is less than 4. To a haka zai tafiya har sai ya meeting condition ɗin da zai zama true. I hope you get it. So a nan wurin sai in danna nan wurin sai in yi running codes ɗina mu gani. So kamar yadda kuke gani kun gani gashi nace 1 times 1 equals to 1, 2 times 2 is equals to 2, 3 times 3 equals to 9, 4 times 2 equals to 2 and so on. So wannan shine yanda ake yin amfani da for loop. So wannan shine yanda ake yin amfani da for loop. To a nan wurin me yake faruwa a nan wurin? Ya fara ne daga 0. Da ya fara daga 0 ya fara daga 10 afwan. Da ya fara daga 10 sai ya keep subtracting, ya ci gaba da ɗaukewa ya cika ɗaukewa until the condition meets the requirement that is 0. To shi yasa ya tsaya a nan wurin. Kuma is usually kamar yadda kuka sani really normal shi Python check condition before every repetition. If the condition become false then the loop is stopped. So wannan shine inda ake yin amfani da for loop. So guys wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake yin amfani da for loop in Python programming. Have a nice day. Na gode.